ga mabuɗin alkhairi. Shin ko ka san babu cutar da babu maganinta a cikin alkur'ani? Imam Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yana cewa alkur'ani shine cikakken magani ga kowace irin cuta, na zuciya ne ko kuma na gangan jiki ne, cuta ta duniya ko ta lahira. Babu wani da zai nemi waraka da shi face ya dace ba tare da jinkiri ba. Idan mara lafiya ya kyautata magani da alkur'ani, ya riƙe shi da gaskiya da imani, ya karɓe shi hannu biyu da kuduri nagartacce, sannan ya cika sharuɗansa, to wallahi babu wani magani kamarsa har abada. Ta yama za a samu kamarsa bayan shi ne maganar Ubangijin sammai da ƙasai, maganan da idan an saukar da shi akan duwatsu zai narkashe, idan kuma akan ƙasa aka sauke shi zai raba ta gida biyu. Babu wata cuta cikin cututtuka da ke damun zuciya da gangan jiki face a cikin alkur'ani akwai hanyar da za a bi wajen magance ta, da hanyar rigakafi daga kamuwa da ita. Amma kaɗai wanda zai gano hakan shine wanda Allah ya azurta shi da fahimtar littafinsa. Kar ku manta ku tura ma 'yan uwa musulmai domin su masu amfana. Wassalamu alaikum.